Kai dogo! Kai dan sholi baya yaki. Ƙarya ne wallahi baba. Kai baba ta bannan na ja. Allah. Lai sai ma. Ege bai kama da buri. Kai dan sholi wato dan uwarka kana kallon mu sauran sun gudu shine kai ka ki guduwa ko kai ga sarki ko? Kai ka gudu kwalawa. Kwalawa ko? Kwalawa. Ku dauko mun shi. Wallahi sanu. Kai dogo! Kai dogo! Makamuna ka ɓoye mu dan Allah. Kai ina Allah da Allah ina aradu ina dan fulani ga wannan dan Allah ka taimaka. Dan Allah ka taimaka dan fulani. ciga ciki. nan suka ɓace mana a daidai nan wajen. Kai dan fulani ba ga wasu mutum uku sun zo sun wuce nan da gudu ba? Ranki ya daɗe kika ce mutum uku. Eh. A radu Allah ranki ya daɗe rabon da mutum uku su jero na wallahi kusan sati ɗaya kenan ban ga kowa ba. Kai Wallahi tsaka ku je duk ku duba a radu ban ga kowa ba. Ina so in ka gaya min gaskiya zan baka wannan lemun ka sha. Na san ku yan fulani kuna bala'in san irin wannan lemun ko? Ka gan su? Tunda baka gan su ba shikenan. A ranki ya daɗe tsaya. A radu Allah ina da magana. Eh ina jin ka. Wallahi ina da magana. Ka gaya min gaskiya zan baka wannan lemun ka sha. Wallahi ranki ya daɗe suna ciki. Cikin nan. Wallahi suna ciki. Shiga ciki ku fito da su. Kan bura uba. Akan wannan koba fa ya laifi ba hai na faɗi gaskiya ba. Wallahi. Dan fulani kai mu za ka mana funta ko? Dan fulani. A radu Mu za Allah. ka mana funta ko? Kai. Shikenan dan fulani. Rakado, aradun Allah kan wannan wallahi ko ba fa ya laifi, aradu hai na nuna ci hadde akan wannan ne an ci abunki. Shikenan dan fulani kawo kanka. Ku tafi da su. Dan fulani. Dan bura uba. In ba haka muka yi ma ba ai ba za mu gane gaskiya ba. Haddi in bondi wai dama cin amana ta zaki.